Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani bidiyo da 'yan bindiga masu satar mutane domin karɓar kuɗin fansa suka saki na wasu dattijai ya ɗaga hankalin al'umma. Kamar yadda kuka sani, waɗannan 'yan bindiga na sace mutane domin karɓar kuɗin fansa. Sukan yi bidiyo suna dukan mutum komai tsufansa, komai yarintarsa, ko mace ce. Za su dake su domin su tura bidiyon ga 'yan uwansu domin su sako masu kuɗin fansa. To a wannan taƙin ma wasu dattijai ne guda biyu, kuma abin tausayi ba masu da lafiya, wanda suka kama su domin neman kuɗin fansa, suna gana musu azaba, wanda dai a bidiyon za mu sanya muku a yanzu ku ji irin bayanin da waɗannan dattijai suke yi zuwa ga 'yan uwansu domin su tausaya musu, domin su kawo kuɗin fansa a sake su. Sun nuna irin tashin hankali da razani da suke cikin dajin, ga macizai, ga dai sauran abubuwa na cutarwa a wannan guri. Wannan abin tsoro ne, kai ka ce kamar babu mahukunta, wato gwamnati a ƙasar nan ta Najeriya, saboda irin yadda 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka. Ga dai wannan bidiyo ku ji abin da ke waka. Hanci, yanzu hanci ka ga wani halayen da muke ciki. Saboda Allah, ku taimaka mana ga wangaren lura. Karjin kallo ya karin kallo. Ku taimaka mana ga wangaren lura. Ka daga hannun ka. Ɗan ko sun ku kai mu mutu. To shikenan sai ku haɗa mana gaskiya. Mu yi sallama da ku mu mutu. Ka haɗa masa wanga bai da lahiya. Yanzu ga Yahaya bai da lahiya. Kuma ni ka san halin da nake ciki. Ka san ni ma kaina ban da lahiya. Kullum sai na sha magani fa. Saboda Allah. Amma kullum da yaushe ga kullum ana ce muku ku yi magana sai ku ce wai ku ba ku magana ga lalura ga kina yiwuwa haka nan. Mutanen da ku diba wa inda kwanan mu nawa muna magana da su, sannan kwanan mu nawa muna tahiya ƙasa, mun wahala mun ta daga yar haci ku dibi lalura ga da muke, saboda Allah da annabi ku taimaka mu daga wannan lalura. Kuma ba ku yawa ne shike kace za ka ga halin da kake ciki. Wanda ya ga halin da muke ciki, wanda shike yau ni gani ba da lafiya, in ciya mamma ba shi da lafiya, sannan har yanzu an kasa a ce komi. Aji sun kai mutu cikin daji, don Allah ku tashi tsaye a taimaka, don Allah a kai ƙarshe wanga lalura domin mu dawo cikin iyalin mu alaji. A tashi tsaye don Allah, a ci gaba da neman jama'a, a ci gaba da neman al'umma. Kun ga shi kenan sai a yi hakan ta wuce, amma haka ku ruwashin gugashin ai bai yi ba alaji. Don Allah ku tausaya mana don Allah. Yau ko ga hoto ku dube da mun ka yawo don Allah. Ɗauki hannun bayan suka gaya ɗauki tashi ɗaya ɗauki hannun bayan. Yau to yi magana garin da kuke da matsayin ku ko wani sarki. Ni asu zo da dare. A'a na ruwan kana. Dajin gwari mutane. Dajin da wanda ka ga shigo nan ya shigo ne wurin ganga. Ka faɗi garin da kake kuma ka faɗi matsayin ka kuma matsayin Sai nauyi kaza. To ka san ni chairman ne na party na APC na Koko Besu Local Government, wanda an ka yi suwa. Yanzu ba chairman nake ba hawanci, ka riga ka sani. Ba chairman nake ba. Saboda Allah. Ya kamata ku taimaka mana ga wangalan lura. Ku dibi halayen da muke ciki. Ne abokin shi. A'a bai da wani matsayi. Don wallahi bai da wani matsayi. Dama malamin mai hikima suna malamin makarantar da muka dauke shi. Sun dai gani mu. Ta yi tsaye don Allah. Don Allah a taimaka mana. wadda lahiyar kula a basu ka. Balle ma babu lahiya. Ba mai lahiya ce. Inda lahiyar kula to. Wallahi ka san babu da lahiya. Ka ji da muka konawa. Ka rike ga macizai ga komi cikin ga wuri. Wallahi. nan kanar macizai. Shekaran jiya wallahi ka dan maciji ta. Jira kai. Ga tunan bayan wangan ga wallahi. Dan kuma maciji. Ka kare da daci zai Allah. Wallahi sai da Ali ya dawo da yace ga maciji ne.
sannan ga da wuri kwana nan su alaji suke kwana kuna kwana wuri mai kai kana buka gare ka tan gida wallahi in ka su mutum diga to ga ka ga ko hauru na sa matsala ko To ban saurare kamar yadda kuka saurara wannan bidiyo kenan kan wannan batu da yake wakana. Kamar yadda kuka ji bayanin waɗannan dattijai, 'yan bindigan nan sun kama su ne inda suke neman kuɗin fansa suna gana musu azaba. Ga kuma irin hatsari da suke cikin dajin, sannan kuma rashin lafiyar da take damun su babban al'amari ne, wanda babu shakka ɗayan ma batun da ake har ruwa suka ƙara masa. Wanda babu shakka kaga kenan iya rashin lafiyar da take damun su ba za ta iya kaiwa zuwa ga ƙarshen rayuwarsu saboda ba wata kulawa suke samu ba. Mara lafiya yana buƙatar kulawa, idan kuma ka ce a irin wannan guri ne, to musamman ma a ce waɗannan dattijai ka duba shekarunsu komai mai iya faruwa ne. A irin wannan taƙi na shekarunsu ba a son abu na tashin hankali ya same su, saboda irin wannan dattijai nan da nan hawan jini yake raskarsu kuma nan da nan yake illata su. Kuma yanzu a hakan ma Allah da ya kiyaye, zai yi wuya a ce dukansu ko ɗaya daga cikinsu bai kamu da hawan jinin ba, saboda irin tashin hankalin da suke ciki. Wala Allah ma suna da shi, to kaga tashi zai yi. To duk irin waɗannan abubuwan su ne babban abin da wato ake kallo ga manyan mutane masu shekaru bare masu shiga cikin irin wannan yanayi. Ya kamata mahukunta a Najeriya su ƙara ƙwarin gwiwa fa wajen wannan rashin tsaro da ke ƙara wakana, domin wannan rashin tsaro tabbas abu ne da a yanzu ya zama ruwan dare, ba abu ne da yake baƙo ba. A arewacin Najeriya dai wannan al'amari ya wakana. Idan ba ku manta ba, ko a kwanan nan an sace ɗalibai masu tarin yawa a jihar Oyo, haka zalika a Maiduguri. Duka fa waɗannan 'yan bindiga ne, kuma abin da zai baka mamaki shine su yi bidiyo su yi faɗa abin da suke so su saki, amma kuma a kasa bibiyar su domin kama su. Sai ka ga wani wanda zai zo ya zagi gwamnati ko ya wani abu da ba daidai ba, duk inda ya shiga an zaƙulo shi, amma kuma 'yan bindiga an gagara zaƙulun su. Wannan abu ne da yake ciwo al'ummar Najeriya tuwo ƙwarya, kuma yake ɗaurewa al'ummar Najeriya kai saboda wakanar irin wannan al'amari. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen faruwar irin waɗannan al'amura. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana maganin duk masu irin wannan abu. Allah ka ba mu shugabanni na gari waɗanda za su tausaya wa al'umma kuma su yi aiki don al'umma su kawo tsaro. Allah muna roƙonka ka magance mana dukkan waɗannan matsaloli. Tuman saurari me za ku